ai ba kina nan. Ya. A kina da yan hutu kenan. Ya. Wannan fa. Wannan kin ba mu kudi ne kina tambaya mu wannan mama godo ne ma ta ba mu naira 20 muka saya kuma kina wani sai mana me wannan. Ki ziba yarinya nan kar ki raina mana wayo mana. Ba za ka san mun ba kenan. Bara mu baki ya abunda daki kar ki raina mana wayo mana. Sai giya an kwana bi ba duba wallahi. Sai giya. Sai giya. Da Allah malam da Allah dan samun da Allah. Kin nema mana kudi ne da su ce mu san miki. Haya. Wallahi kika sanya mana abun mu yake biya. Hege black. Hege black. Kaji dan morao. Ta siga mana abu kuma sai shanyen maka tsinannen duka a nan ba wanda sanye mana. Ziba yarinya nan. Sanye mana. Kasi yarinya nan. Ke ki ba mu kina wani kan kire na muna. Wallahi da dadi. Da dadi kina sa mana abun mu kina mana dariya mun ba da mu siyo ban mu ba sai gina ki. Dan gidan mama godo. Kira kula mu. Ya, bara mu dan yarma. Da ka sha ne. Da mu da abun mu ne da ki sai mana da mu sa. Kaji hege dan gidan mama godo. A gaban mata dai bon sani. Za mu haɗu da shi, je ci uban shi, za mu haɗu da shi. Sani. Ubanka, ka rasa ina da ka bon sani ne a gaban ƴan mata. To da ki zo ki rike mu da abun mu ne da ki raina mana wayo kin sai. Danna subscribe. Kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.